mutu akwai abaya. Abaya 1000, 5000, 7000 ta 20,000 ta goma 15,000. Za ka iya siya budurwarka abaya ko ba ka iya siya mata ba? Sai dan ba da baya. Budurwarka abaya? Uwarka. Barka da wuta. Na dai kamar jin lafiya kuke sayarwa. To ya magana a baya kuma? A baya amma da zarar kai bayani ba abin da zai. Okay, za a kawo ta kenan yanzu? To shi kenan dama tambaya miki da Allah za ka iya sa budurarka a baya? Ba idan sai a Ba dai jan lafiya dai. Allah za ka iya sa budurarka a baya? Kyawa ya iya siya mata ba. Saboda me? Saboda gaskiya ni ba wanda budurwar. Okay, sai sa ba ka siya mata ba. To amma yana ka rage kai a budurwa saboda sallah ce. Kaga yanzu yayin a baya ake yi. Sai in siya mata? Eh mana. Wani ya wanda budurwar. Yanzu dai ba ka siya ba. Ba ka siya ba. Ba zan siya To ba. Allah ɗaya ya kanka. Allah za ka iya sa budurarka a baya? Saboda me? Ya Allah mana tambaya. Wai shin za ka iya sa budurarka a baya kuwa? Ko ba ka ce komai ba? Wai za ka iya sa budurarka a baya kuwa? Yanzu a matsayin motowar sallah za ka iya sa budurarka a baya kuwa? A wannan situation din da muke ciki. Da Allah za ka iya sa mata ba. Ai gaskiya ba a baya ba. Ni ko kudin sallah ma bai zama lalle yake wata. Za ka iya sa budurarka a bayan sallah. Sana'a fa kake yi fa. Sana'a nake yi. Kuma ai mata sun fi son namiji mai sana'a. Zahiri amma wasu ai ba sa son mai sana'a, wasu bakin ciki suke mu. Allah matsayinka na saurayi na 'yan mata za ka iya sa budurarka a baya. A baya? Kamar ya a baya? A baya irin rigar nan da ake Oke, sayarwa wai ta irin mata after dressing din nan? yawa da suke sa. Gaskiya ba zan iya ba. Saboda me? Saboda ba zan iya ba. Kai fa saurayi ne na 'yan mata. Ba wannan maganar. Kai fa saurayi ne na 'yan mata. Ya fi haka. Don Allah. Gara ne ni? A ba gara Ba ba zan ne. yanka wa kare ciyawa. Ana Ka shiga wani mai iyayen da ko? To ya yanka wa kare ciyawa. Don Allah ka taimaka. Ba tsada ba. babu ko. Babu tsada fa 13,000 ce. Kutumar durin kwagwaren sashen da kala uku. Coming. There is games. They said you should buy abaya for them. Can you buy for them? Which thing? It's abaya now one cloth. They're selling each one. They're selling 20,000. Can you buy it for? Yeah. Can you buy it for I'm them? not a rich man. Hey. Yau da Allah wani muna tambaya. A matsayinka na saurayi da Allah za ka iya sa budurarka a bayan sallah. Yadda take so, ba gudanar da take so. Za ka iya shiga mata? To shi kenan.